Ya jama'ar Yesu Almasihu, barkanku da warhaka. Tashar nan taku Manzo TV ta dawo muku da nazari akan rayuwar Krista, rera yabo ga Allah, tarihin yaɗa bishara da sauran hanyoyi na wasa bangaskiya. Ku saurare mu, Ubangiji Yesu ya bishe mu. Mai zuga mu tare da Malam Haruna Dan-Barauka, ɗaya daga cikin wanda suka faro addinin Katolika a nan gabashin Zaria. So kuma ya fara ne daga gidan ɗan Kande, kuma tun a 1968 suka fara. So wanda ya fara yanzu a takaice akwai cocika sun kai wajen 52 a cikin parish 4. So suna ɗaya daga cikin ginshiƙan wanda suka kafa wannan addini na Katolika a wannan bangare na Hausawa da ke zaune a gabashin Zaria. So yanzu za mu ji daga bakin shi yadda wannan abubuwa suka samo asali da kuma irin kalubalen da suka fuskanta. To yadda dai abubuwan suka samo asali shine mun fara wannan addini 68. To sai aka kawo mana bishara. Waɗanda suka kawo kuwa shine daga fatar dagun muka fara samun wannan, sai kuma muka tafi ya nuna mana ga yadda za mu fara zama Kirista. Amma cikin zaman nan na Kirista mun samu damuwa iri-iri, da yake mu Hausawa ne, ana ganin mu Hausawa ne, Kirista za mu zama Kirista, ya za mu ga addini na Musulunci mu bari mu koma addinin Kirista. Muka ce mu lallai addinin Kirista muka fi so, shine aka kawo mana haske. A hasken nan kuma turawan da suka zo suka kawo mana wannan haske, muna nan muna tafiya. Mun je wani gun ma, akwai ranar da na je wani gun na kai bishara, aka kama wuyana, aka kama rigata, aka murɗe, aka ce an hana ni in zo gidan. Na ce to na ji. Matan shi suka zo suka lallashe shi, ya sake ni. Da ya sake ni da gari ya waye, sai ga yarinyar shi ba lafiya, sai na ɗauki yarinya na kai ta asibiti. Na je na kwantar da ita a asibiti. Na dawo gidan dan gaya mishi, kuma kama ni da zagi, da ɗauko sanda zai doke ni. Na ce ga abin da yake akwai. Na gaya mar ga yarinyar shi ce ba asibiti, amma na kai ta asibiti. Ai asibiti ba lafiya, amma na kai ta, tana can akan gado a kwance. Shikenan sai sun kui da kanshi ƙasa. To daga wannan lokacin fa na fara samun mamba. Cocikan mu suka haɓaka, muka tara nan da cocika barkatai. A parish namu ya zama guda 3. A parish 4 muke da shi yanzu. Parish 4 wanda muke da shi, wanda a parish 4 nan duka mu ne muka kawo wannan bishara. Mutane suna bi suna karɓa a hankali, suna yi a hankali har aka haɓaka haka. To yanzu baba, za ku yi tuna wanda kuka fara da su na farko lokacin tare da can da Katkis Bulus Barau? Zan iya tuna na farko Ibrahim Bazai. Muna tare da shi. Daga nan sai Musa Manu, duka Allah ya musu rasuwa. Waɗannan sun rasu. To su ne muka fara yi da su. Sannan muna nan muna yi a ɗan Kande, sai ga baban Sama'ila Musa, shi ma ya zo, muka tafi tare. Sannan shi kuma ya koma ya kafa nashi cocin. To daga nan kuma ni kuma sai mutane na same su da yawa, sai suka ce da ni ai su ya kamata in dawo gida, in daina zuwa ɗan Kande, in dawo gida in kafa coci. Mu kafa coci. To dama muna zuwa da yara da mata, muna ta goyon su, waɗansu a keke, waɗansu a ƙasa muke tafiya mu je wannan coci. In an gama mu dawo gida. To daga nan sai aka yanke shawara cewa ya kamata a kafa coci a nan. Sai muka zo muka kafa coci. Yanzu za ku yi tuna shekarar da kuka kafa nan? Nan mun kafa shi 88. Okay, 1980. 1980. 1980. Okay, to muka kafa shi a nan. To kafa shi da muka yi a lokacin nan ba kwano, ba komai. Ciyawa ce muka yanko a jeji. Muka zo muka zauna, muka yi yanta, muka jinka. Ruwan sama na zuwa, muka shiga dajin oda, muka saro itace, muka zo muka tattokare. Da haka to da kaka ta yi, sai jama'a suka ce to ai abin da ya kamata mu buga bulo mu na ƙasa,
mu yi ginin ƙasa. Muka yi zauna muka yi ginin ƙasa, aka sawo kwano aka jinki. Da kaka ta kuma yi, mutane suka ga ci gaba, ya ce ai a wannan ma ai bai kamata a bashi haka ba, mu koma mu sai siminti. Muka sai siminti, aka buga bulo, aka kama gini na siminti. Shine ci gaba, haske ya bazu ko ina suka zo suna gani an gwakunda sun gina na siminti da siminti. Shikenan sai mutane suka karɓa suka kama yi kuma gaji. To yanzu kamar a lokacin wajen da kuka yi ta ƙoƙarin yaɗa bishara haka da farko wani ƙalubale kuka fuskanta baya da wannan? Kun samu ƙalubale ta wasu ɓangarorin kamar ɓangaren iyaye haka wanda ba sa so 'ya'yansu su shiga addinin, ko kuma ta ɓangaren makwabta haka abokan zama? Mun samu ƙalubale haka sosai kuwa. Dan lokacin da ana koyar da kaskigin, ana koya yara, za a zo da sanda ma ake zuwa a kore mu daga gurin. Mu tashi mu bar gurin, mu sake koma, mu kuma ɓuya a wani gurin, mu sake ci gaba. Bayan wannan mun tafi aikin bishara, mun haɗu da waɗansu, mun je mu yi bishara kamar aka na kargo. Sai muka haɗu da wani fasto na Baptist, to mu kuma ga mu Catholic. Sai muka je to a kana kargo an kafa wannan tsangaya guda biyu, ɗaya Catholic ɗaya Baptist. Sai na ce to waɗanda suke 'yan Catholic za mu tashi mu tafi su bi mu tsangaya Catholic, waɗanda suke 'yan Baptist su bi na Baptist. To daga nan sai fasto na Baptist sai ya ce kai wani irin wannan magana kake da kara a rataye ina shara ne. Na ce in ya riƙa zai yi shara, amma ya ji zafi sosai. To amma kuma Allah ya sa ko mutum ɗaya bai samu a Baptist ɗin ba, duka muka kwashe su suka zama 'yan Catholic. Muna nan har yau, har gobe suna nan, suna da ƙaton coci nasu wanda in ka gani yanzu abin mamaki. Sannan kuma mun sake samun wani ƙalubale ɗin game da in za ka nemi aure za ka nema, za a ce ba za a baka ba, kai Kirista ne, kai tunda kai ɗan mishan ne, ba za a baka ba. An fi son wanda yake yana gargajiya ne, tunda yake shi ɗan gargajiya ne, kana tsafi to sai a baka. Kana bauta ta gunki yanke sai a ce to shi za a ba. A lokacin da mutane suna gudun sabuwar hanyar da kuka sosai kuwa, ana gudun kiristanci, ana gudu ko kamar menene. Da an gamu sai a ce ga ɗan mashaunan, ga ɗan mashaunan, ga ɗan mashaunan, ku tafi ku ba mu guri, ba ma son ku, ba ma son ku. Amma da haka muke ta raba, muke ta shiga har yanzu mu ne da nasara. Har yanzu mu ne da nasara. To hakan dai duk ba ku fasa ba? Ba mu fasa ba. Sai da na nemi aure ya kai wajen budurwa wajen 12. In na je sai a ce ɗan mishan ne, ba za a ban ba. Sai a hankali sai na samu wata. Sai aka kai cikashin dai aka ce ai ɗan mishan ne. Sai ubanta ya ce a'a ba mishan ba, ko Legas zai tafi da zama da ita na zan ba shi ne, ba damuwa ya tafi. To nan kawai shikenan, daga wannan na samu sa'a ne aure. Ba da haka ba, aure yana wuya a wannan lokacin. Zaman mu na masu bi mun sha wannan matsalar, amma duk da haka ba mu fasa ba. To yanzu baba, ta gaskiya kuke ganin kuma da yaɗa bishara yake a yanzu, kamar yadda kuka yi na gwagwarmaya, yanzu da kuke ganin ake yaɗa bishara, wanda bambanci ne yanzu tsakanin na yanzu da kuma naku? Ai masu bishara yanzu suna jin daɗi ne, sun zo sun samu daji an sare an hude ya zama sauragu ya yi laushi, kawai su suke jin daɗi. Amma waɗanda suka yi aikin bishara, kaga aikin bishara da aka yi da ba ko kwabo, ko naira 10 ko naira 5, kai ma da kake bishara baka je ka sa bai ko ba wani zai tahi isa, sai kai ka bayar. In baka ba da zakka ba wanda zai tahi bayar, sai ka bayar. To ka hada da masu bishara yanzu, waɗanda suna mota, waɗanda suna mashika, mu da a ƙasa ma ba keke ma,
ba keken ma da za ka tafi ka kai bishara, haka a ƙasa za ka tafi ka je ka kai bishara, ka je kuma ka kai ziyara. Duk ko in dai kana son ka samu jama'a, a ce karfe 7-8 kana gun ziyara, an dawo gona kowa yana hutawa, sai ka je ka sa ziyara ka, kana ana dan waƙoƙi, ana dan karanta littafi, jama'a suna zuwa maza da mata a hankali a hankali. To in gari ya waye, ai an ka tafi sai a sake yi ma aiki, wani ka dawo rana kaza, sai ka sake koma, sai a ce to wani ka kafa mana coci a nan. Shi kenan da haka har aka yi nasara. Yanzu kamar wace shawara za ku ba mabiya yanzu bisa ku yanda kuka yi gwagwarmaya naku shekarun kuma kuka daure zuwa har kun zo kun yi aiki mai kyau tun daga sakamakon aikin nan coci an fara daga gidan ɗan kandenza ko cocika sun kai wajen 52 a parish 4. So wace shawara za ku ba mabiya yanzu yadda su ma za su yi kokari su iya jurewa a cikin wannan aiki da ku kuka jure yanzu? To shawarar da zan ba waɗanda suke aiki yanzu ita ce, tunda yake Allah ya kawo zamani na cikin lokacin jin daɗi ne yanzu, an samu ɗan abin hawa, mutum ya daure ya yi aiki da abin da yake da shi nasa, kar ya sa ido a kan abin da za a yi mar, shi ya tsaya yi da ƙarfinsa da zuciyarsa, sakamakon na can gurin Allah, Allah zai saka masa. Don haka muke so a shawarar da nake ba matasan yanzu da suke wani aikin, tsaya da zuciya ɗaya su yi wani aikin. Kada hankalinka ya koma kan dukiya, kada hankalinka ya koma kan kuɗin ikkilisiya, ka tsaya da gaskiya ka yi wannan aikin, za ka ci nasara, za ka ga kuma jin daɗi, za ka ga biyan bukata. To a cikin kuma wani aiki na ku wanda babban farin ciki kuka samu, kamar da kuka samu dai kalubale haka abubuwan da suka sa kuka ji kamar ku fasa, to kuma a haka na san ba za a rasa wasu abubuwa wanda suka ba ku farin ciki a cikin aikin ba. Ai babban farin cikin shine cewa ceton nan da Yesu zai bamu, ceton nan shi muka tsaya a kansa. Asara da dama mun yi ta, amma saboda muna son mu samu ceto. Tunda a lokacin da ka gani kamar irin ranar Lahadi haka, za a yi wata irin sadaka, a yanka awaki, tumaki, a yanka a ita cin nama. Kai kirsa dole ka fita kanka daga wajen, kar ka je wajen masu tsafi. In ka je ka rushe addininka. To mun fuskanci wannan, suka yi ta ci muna kallon su, ba mu damu da abin da suke ci ba. Har ma suka zo yanzu sun daina, ba a yi, an daina sam, to ba masu yi, duk an zama an koma ana cikin addini. Farin cikin mu kenan da mutane suka yarda da mu, suka ba mu jin daɗi, suka kuma karɓi wannan bishara. Waɗansu ana ta tafiya tare da su, wasu kuma sun riga sun mutu a cikin farin ciki. Babban farin cikin mu kenan da cewa mun tsaya da gaskiya da zuciya ɗaya, cewa wannan bishara fa an ta kawo mana bishara daban-daban, ɗariku daban-daban, addini daban-daban. Ka yi sallah ne? A'a. Ka yi tsafi ne? A'a. Ga addinin da na karɓa na farin ciki, na murna, na Kirista. Shine ban gaskiyar mu ta nuna mana cewa shine hanyar ceto, shine samun aljanna zuwa gurin Allah. Tunda almasihu ya tayi daga cikin matattu, mu bai gyamu da sa zuciyar mu, ran da muka mutu mu ma mu tayi daga cikin matattu. Mun gode gaskiya. Mun gode sosai saboda wannan amsoshi da muka samu, da kuma mun samu yadda tarihi da bisa ga da naku bangaren yadda ikkilisiya ta samu kafuwa a nan. Yanzu kamar a gurguje za ku iya tunawa da yawanci ikkilisiyar da kuka sa hannu a buɗe cocika haka a nan, da suke nan parish ɗin da wasu parishes ɗin? Haka ne. To za mu iya tunawa daga nan ɗin ne, daga nan na kai ziyara har jihar Kano. Na je gidan Mari, na je gidan Danshi, na je gidan Galo, na je Hayin Nuna, na kai ziyara wajen. Daga nan Ɗorayi, Malame, Angon Sarki, Kanakargo, Wurin Tumawa, Gimu Tasha, Ungon Bazai, Ungon Bako, duk mun kai ziyara wajen.
to ba mun gode sosai da wannan.